Yau fa muna ɗauke da gingime asiri ɓangaren asirin sauke manya-manyan kuɗaɗe, manya-manyan kuɗaɗe ne ba ƙananan mazajen kuɗaɗe. Idan kana neman asirin sauke manya-manyan kuɗaɗe ta sarifi to in sha Allah rabbi wannan asiri ɗin gurungum ne. Indai sauke manyan kuɗi ne nan take a cikin sauƙi. Wannan aiki to shine to assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu wa alihi wa sahbihi sallim. To bada assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala muna farin cikin yadda ake bibiyan mu ta wannan shafi na mai albarka dan Malam TV. To insha Allah muna farin ciki sosai kamar yadda ake mana fata alkhairi daga gurare daban-daban, jihohi daban-daban, mutane daban-daban da suke tura mana sakonni ta suke mana tambayoyi wanda suke saka mu ayyuka mabambanta. To insha Allah kamar yadda muka saba shigo muku da manyan asiri a wannan gida na mai albarka dan Malam TV. To ma mun shigo muku da gingime asirin ta zarifin kuɗi nan take majarraban masu sauke manya-manyan kuɗaɗe. To insha Allah kamar yadda kuka sani za ku samu baƙin ɗan akuya.